Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah yau kuma abin da zai magana akan shi shine wani bawan Allah ya mana wata tambaya cewa idan a cikin kan bidiyon da muka saki kamar guda biyu na ƙarshe, cewa idan mun yi irin wannan bayanin na gabatarwa kuma sai mu ce insha Allah ku biyo mu kamar haka, to za ku ga ni din gaba daya za ku ga na yi ƙasa gaba daya a lokaci guda. Wato wannan ƙasa din da muka yi to shine yake so ya san yaya ake hada irin wannan abu ko kuma yaya ake irin wannan editing din. Misalin ku kula da farkon bidiyon wannan za ku ga ai na sa muku a yanda yanayin shi wancan bidiyon yake, har ma na ƙara muku repeating din shi dan ya zama kun fahimci abin da zai magana a kansa ne. Insha Allah to duk wanda bai san wannan yanda zai wannan editing din ba, insha Allah zai iya bin wannan bidiyo dan ya ga ina ake tabawa ake hada irin wannan bidiyon. Tabbas zaka iya irin haka, kuma kala kala ne ma, ba ma wai kawai zaka yi kasa bane, a zaka iya yin yanda kake so. Zaka yi kasa ne ko kuma zaka yi sama ne ko zaka yi gefe ko zaka yi gefe ko ma ba gefen ba, kuma akwai kala kala ne yanayin saukar shi da shigowar shi da fitarsa. Zaka komai insha Allah cikin wannan bidiyon din zamu nuna muku yanda duk zaka iya hada irin wannan abubuwan da kanka a cikin wayarka ta Android. Abinda muke ta faɗa dai a koda yaushe shine waɗanda suke sabbin zuwa ne akan su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun dora akan wannan channel din namu mai suna Kayan Hausa TV. Insha Allah mun gode da bibiyar mu da ake ta yi. Don haka insha Allah ku biyo mu kamar haka din dai. Kamar yadda na yi muku bayani a baya, yanzu abin da za ka yi na farko dai kowa ganin kayan master ne, kuma kafin ka zo kayan master abin da za ka yi shine za ka samu green background ɗinka kamar da yadda muka nuna yadda ake cire background. Idan ka sa shi za ka yi bidiyon ka normal, saboda idan bidiyon ka ba wanda kai da background bane zai yi ba zai yi ba to, amma zai yi maka wani kala wanda kalar da ba irin wannan ba. Kuma na so da ina da wancan bidiyon, ko da yake abin da zai mana tsawo ba zan yi da wancan din ba gaskiya. Kawai za mu yi amfani da wannan din zuwa gaba idan yiwuwar hakan ta taso, insha Allah sai mu yi nuna wanda mutum ma zai iya yi ko da ba irin wannan background din yake, ba green background ya sa ba. To abu na farko kan cewa da surutu shine zaka danna nan gurin. In ka danna zaka zo wajen 16 din nan kamar haka, sai ka shiga. Idan ka shiga zai kawo ka nan, kaga zaka je ka dauko background din da zaka sa wa bidiyon ka, sai ka shiga wannan media din. Idan ka shiga media ka je ka shiga inda hotunan ka suke akan waya. Misali ga wajen wannan, bari in shiga nan sai in duba wanne background ne kamata in dauka. Misali bari in dauki kamar wannan background din. Idan na taba shi zan danna wannan gudun na sama, to kun ga yanzu ga background ɗina. To yanzu abin da zan yi, zan je in dauko kuma bidiyon da nayi wanda na sa background, sai in zo wajen inda aka sa layer din nan, sai in shiga kamar haka. Idan na shiga layer, abin da zan yi sai in duba can sama zan ga media, sai in shiga kamar haka. Idan na shiga zan je in dauko bidiyon da na dauka da green background. Misali sai in taba nan gurin kamar haka, tsakiyar nan wannan ga bidiyon folder da yake, tun daga sunan da yawa. Misali bari na dauki wannan. Idan na dauki wannan, kun ga daga nan gefe tun daga bango nan ya fito, to akwai buƙatar in yanke bangon, sai in zo wajen wannan profile din wannan kamar haka in danna. Idan na sa yanzu dan kama nan gefen, sai dan janyo shi haka, dan rufe wajen nan barin din ma zan iya dan janyowa kaɗan kamar haka. Idan na janyo shi zan danna wannan good din na sama kamar haka. Misali idan na taba shi ya zama kamar haka, to kun ga yanzu abin da ya rage min sai cire background. Zan iya buɗe shi kaɗan in na so. Idan na buɗe shi kamar haka, sai in je wajen inda aka sa chroma key, gashi nan, sai in taba haka. Idan na taba in sa enable kamar haka.
idan na sa enable ga yana zaka saita daman wannan duk mun yi wannan batun wannan abubuwan a baya na batun yadda zaka sa background. To mu kaddara cewa yanzu mun cire duk background din da muke so har ma mun saita bidiyon mu kamar haka gashi nan. Assalamu alaikum. Misali kun ga gashi nan ko? To misali yanzu ina so kuma in sa ya hige ƙasa. Misali tun daga ƙarshen bidiyon nan daidai inda ƙarshen sa yake nan, to sai in zo in yanke iya ƙarshen sa ya zama ya daidaita da wancan hoton na background din. Sai in yanke shi, in yanke gaban kenan haka. To kun ga yanzu ya zama gashi nan daga shi sai background din ko? To sai in taɓa nan din dai. In an taɓa kun ga zai kawo wannan yellow abin ya zagaye bidiyon ko? Gashi nan ƙasa kenan. To sannan sai in zo in duba nan a gefe. Ga inda aka sa out animation nan kun gan shi nan? To shine zaka shiga kamar haka. Idan na shiga tunda magana yake na yadda zaka yi ka cire shi ya ƙasa, to sai mi ƙarshen ƙasa can ƙasa. To kun ga wannan gurin ga nan gurin shine inda yake ina taɓa shi za ku ga ya ƙasa misali. Nan shine gurin da ake sawa ya ƙasa ɗin kuma ga bai ƙasan ba ko? Misali kun ga na taɓa gurin kuma to za ku ga ɗan shika ɗan misali. Yau to wannan na sama ne ma na sa. To misali za ka koma gurin da za ka zaɓi wanda kake so. Ina ga na saman nan ga na ƙasan nan. Kun gan shi nan ko? Kun ga na yin ƙasa? To haka zai ma. To kana so kuma ya kalkala da gudu wajen yin ƙasan ya sauri ya hige ƙasa ɗin, ko kuma kana so ya tafi a hankali. To ga wasu nambobi na a nan gurin ƙasan nan ga su nan, to su ne za ka saita. In kai haka shi ne zai yi a hankali, amma in kai haka kuma za ka ga wuf ga nan kawai yake tafiya. To za ka iya saita dai gwargwadon irin yadda kake son gudun shi. Misali mu kaddara mu kamar haka muke son shi, to za mu danna gud ne haka misali ga nan. Kaga kun ga ya wuce ƙasa ko? To kuma kala ne za ku ga irin su nan daban-daban da misali kun ga wannan, kun ga yadda suke ga su nan kala gani. Kuma duk bidiyon duk wanda kake so haka zai ma. Mu kaddara cewa wannan za mu sa, wannan ma mun ta amfani da shi kun gani. To gashi nan dai kai za ka zaɓi irin wanda kake so, duk kala wanda kake so a nan gurin za ka same shi. Wannan shine inda muke sa wannan abu na wulƙita ɗin ya zama ƙarshen. Ka kula da kyau saboda in kuka taɓa nan gurin za ku ga abubuwan fa gasu nan guda uku ne a jere. To wannan na ƙasan shine yake yin wannan. A bara muku gaba ɗaya Allah sa ka bidiyon yayi yawa. Wannan na saman kuma in animation ɗin wannan shi kuma in ka shiga ga inda yake farkon zuwan bidiyon in zai higo da me zai higo. To ga nan shi ma za ka taɓa wanda kake so. Higowa in zai higo da wace irin higowa kake so yayi. Kun gan shi nan? Duk dai wanda kalar yanda kake so ya higo, to haka za ka masa. Misali mu ɗauki cewa wannan za mu sa yanda zai higo. To misali sai mu taɓa haka. Kun ga da yanda ya higo ko? To wannan shine yanda za ka yi, ga yanda zai fito ga yanda za ka shiga. Don haka insha Allah wannan guraren guda biyu su ne ga yanda za ka shiga ga yanda za ka fito. Kawai kuma sannan sai ka ci gaba da abubuwan ka ɗora. Amma kamar da na sa iya nan gurin, shi wannan za ka iya ka wuce da shi tunda ai na san mai yiwuwa ba iya nan bane ƙarshen bidiyon, za ka iya ka sa wani abin a gaba. To duk da yanda kake so dai insha Allah na san za ka wannan janibin mariga mun gama da nan. Ina fatan wannan darasin ya burge ku sosai. Da wanda nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.